bana da na sani tunda na bar wa Allah zaɓi shi ɗan adam irin gushiya ne sai an ɓara a samu na kirki. Ka yi rayuwarka kakka duba wani in dai ɗan adam ne baka iya mai ko zuciyarka za ka cire ka bashi wata rana sai ya ce mi ka taɓa mini ko mi za ka yi ka yi dan Allah ba dan ganin ido ba. Tunda muka zo duniya dole mu fuskanci ƙalubale iri-iri ka yi haƙuri da kaɗan inda Allah ya baka wata rana sai ya ƙara ma. Dariya in ta yawa tana rage imani lokacin ruwa a yi shubka yanzu an daina kiwon dabba sai dai ɗan adam. A lokacin da ka yi dariya a lokacin wani ke koka ita rayuwar duniya haka take. Duk inda suka tai banda zagin mu da aibata mu ba abin da suke ko a jikin mu na gaba yayi gaba na baya sai labari. Wanda Allah ke so ko kai awa baka isa ka sa ya ji kunya ba mu da ku jarabawa ne babu wanda ya san abin da gobe za ta haifa. Lissafi in ya kwance a makwalwa uzuri a bata kuna tare da naku so mai son ka yaro na kowa amma banda munafiki dan munafiki abun tsoro ne.